Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. La'ana Allahu man la'ana al-walidayn. Allah ya gafara dai gari nan ba. Gafara. Kaka taba hadalla gidoka kuma malam kyautata wa iyaye an ji Allah ya taimake mu sannu ga fara dai mai gari ya baku kai dan Bilalu ka je ka dauko mai gari kujeran tasa kai wannan yaron baya jin magana wallahi kai wannan dan Bilalin bai ma bari na ga magana ta baya wuce sannu sarki kai ne a ƙasa wannan yaron dan rashin mutunci wai wannan yaron na murji dan gidan uban waye dan gidan dan ladi mai awaki ne je ka kamo mini shi an gama uban shi yau ya san kawai yanzu wannan na ya ka baka shawara kai cuɗa min shi Allah ya sauwaƙe ka. no.